beats, baby. Kalma guda ayaya kalma guda gare ki in zan faɗa ke ce da ya zuciya ba zan canza ki ba ke ce guda cikin idanki na hangi waɗansu sakonni sun fallasa irin sanda kike yi mini haƙoranki farare ta su nake gani yau na makance a ƙaunar kike ce dangane sai kin tausaya kuma ki ban kariya ki nuna hanyar da ba za a kyamace ni ba. Tarko na sanki zuciya ya kama duk inda na gare ki zan koma ke kula da ni kin ji yar mama haduwar mani da ke wallahi bana na dama sorry ba ni babba in kai dacin musu gaskiya baka faɗi ba ayaya aya soyayya irin macen da nake so mai kyawun hali ta zama mai tsafta iya daurin dan kwali murmushin ta kadai ya zama mai kwantar da hankali a matakin so lallai na kai manzali a ta dalilin ki ne a sanadin ki ne duk abin da nake bida kan so fa ban rasa shi ba hobby sai an je lafiya in Allah ya kariya bakunci ga amsar tambaya ke ce ni tun jiya soyayyar nan da kike yi mini da inganci duk wata mai tarbiya in ta taho ta tsaya mai gaba da ke kwarayya ya ganganci na talatin nisa'i kina nan alam ba daya kina wata ba za ta tarwa ki ba lupu lupu